وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يوم منا جمعة 23 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan August na shekara ta 2026. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, wato littafin Kashful Ilbasi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Muna cikin tazyilu na wannan littafi, za mu tashi shafi na 175 a irin nawa. Muna cikin inda Shehu radiyallahu anhu yake yi mana bayanai masu tsawo, wato yadda mutane wa'inda Allah ya sa ba su fahimci wasu abubuwa masu mahimmanci ba a addini, sai su dinka ganin cewa kamar ko ma'abota daraja, ma'abota falala, wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi da fahimtar addini zahiri da baɗini, sai su dinka ganin kamar sun ƙare, sai su dinka ganin irin kamar na Allah sun tafi din nan. Shi ne Shehu radiyallahu anhu yake kawo bayanai masu tsawo, yake nuna cewa to duk wanda yake kallon duniya, yake kallon addinin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kallonta a matsayin tana akan bata gaba ɗaya, ko kuma bayan Allah na gari sun ƙare, to wannan yana kan fahimta wadda take cike da kuskure. Shehu ya ce yawanci kuma za ka ga mutane suna musa ma'asaransu, wato wayanda Allah ya raya su a zamanin da su, mutane sun raina 'yan zamaninsu. Za ga bawan Allah, wali babba, mutumin kirki, mabocin ilimin zahiri da baɗini, mutafannin ne a cikin ilimai, amma mutanen zamaninsa ba su kallon shi da wani matsayi da wata daraja, sai bayan ya yi rubuce-rubuce ya rayu shekaru da yawa da rasuwa, to daga nan sai kaga ana kwakulo ayyukansa ai kuma ta yabansa, ko kuma su 'yan zamanin nashi da Allah ya raya su tare da shi ba za su rika kallon shi da wata daraja ba, sai ya rasu sai ya fara yaban shi kuma, ai Allah ya ji kanwa ne, dama ya ce kaza, Allah ya ji kanwa nan ya ce kaza, ko wani abin yara ce ai da wani na nan, bayan san da yana nan din ku a zamanin kuma ba ku kallon shi da kowace daraja. To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Shehu ya ce ai za ka ga su darajoji Allah ne yake raba su, Allah ne yake bawa wanda ya so abin da ya so a san da ya so kuma yadda ya so. Saboda haka kowace iriyar daraja aka ga wani bawan Allah ya samu a jiya, sai wannan bawan Allah ya kauce yau ya zama bashi, to in dai an yi imani da cewa wannan darajar da ya samu Allah ne ya bashi, kuma an yadda da Allah na nan, to Allah mai iko ne akan ya ba wani irin ta ko wadda bata kai ta ba ko wadda ta fita. Saboda haka musa cewa kuma shi abin da ba mu gane ba shine su duk makamai na waliyai, ai kamar satin da ya wuce mun karanta maulidin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muka faɗo su daga cikin maganganunsa. Mun karanta Shehu yana cewa Allah ya ƙara masa yadda duk wanda ya tasan malawarin Allah cikin neman mukami, cikin neman Allah ya bashi wasu mukamai, yana yawan zikiri,
yana yawan abubuwa amma ba matsalar bata, amma abin da yake nema shine wai ya samu mukamai, Allah ya masa kashafi, ya samu abubuwa. Wala mu shehu Tijjani ce to wannan ya hada kanshi da wahala. Ya ce saboda duk mukamin da kaga wani waliyi akan ya, dama tun azal Allah ya rubuta wannan matsayin nashi, kuma babu wani matsayi da Allah ya tanaza na waliyai in dai ba abin toga cewa ba, face in wani waliyi tun daga kudubi har ƙasa da kudubi, duniya ba ta zama babu kudubi, face Allah ya rubuta wanda ke kan mukamin da wanda za su gaje shi akan mukamin har ila yawmul qiyamati. To idan kai bawa mumini ka sallama Allah cewa shine yake bada wannan matsayi ga bayansa, to yanzu da wani babban bawan Allah ya kwanta dama, sai kake ganin cewa babu yadda za a ce wani ya gaji mukaminsa ko ya zama irinsa ko ya fi shi, to kana so ka ce Allah bai da ikon bashi wannan matsayin ne, bayar da wannan matsayin ga wani bayan shi ne? Kaga wannan ba zai yi. Ko kana so ka ce a'a shi wannan waliyin mukamin nan ba naya bane ba, cuwa shi yayi, kaga wannan ba zai yi ba. Dagiya ya samu, kaga ba zai yi ba. Duk shi kanshi ma dagewan kan a samun duk cikin makaduratul ilahiyya ne. Kaga mutum ya dage kan, to ai kai malam waɗannan waliyan Allah, wannan shugabannin namu in ka ji ana bada labarin su, billahi allazi la ilaha illa kai daga gani da ba ka san wani shirye lamari ne na Allah. Ai a ce wai waliyi wa babban waliyi ne tabbas, amma wa ya sha wahala, ya yi kokari, sai da yayi kwana kaza shekara kaza bai taba gengedi ba, bai taba bacci ba. To ai wannan ma da cikin wulayan ne yayi. Yanzu ni da nake baku labarin da ni da ku mu yi mun isa. Ai in kuma mu fahimta ba, zaka ga an dauko labara ce kai amma fa tsakani da Allah al'ayini so ɗaya yake cin abinci shi ma kaɗan, sannan bai bacci, sai ya kwana 40 bai bacci ba. To ka ga ai ba abin mamaki bane ba dan ya cimma wannan mukamin. Shi mai labarin so yake nuna maka kokarin wannan waliyin yasa ya cimma wannan mukamin, ba haka bane ba. Ai har wannan kokarin nasa ba cikin mukamansa ne. Kuma mu gane boy. Yanzu akwai bayan Allah da Allah ya musu falala da yawa. Wani ba zai yi bacci ba, sai yayi salatul fatihi da kwaya sai yayi guda 10,000. Wani ayini sai yayi guda 12,000, wani 20,000, wani ma kaji abin da zai yi hankali ba zai dauka ba. To yanzu kai ka saba karanta salatul fatihi din, ila in ka zanna kana son ka yi wannan 12,000 da wannan waliyin ka ji labarin yana yi, ko wannan nagartaccen, to in ka fara ta bayan isha'i ila asbahi ta bullo ta alfijir yake to baka yi 8,000 ba. To yanzu ya za a yi kenan? A'a ai wannan yana nuna maka shi ma wannan abin da kake so ka nuna cewa wai wannan waliyin yayi kokarin gaske, ya dage, shi yasa ma ba abin mamaki bane dan ya samu kaza. A'a ai ba wannan dagiyar ce ta kawo mukamin ba, Allah dai da ya bada ikon wannan kokarin kuma shine ya kawo mukamin. Wannan kokarin ma na daga cikin karramawar da Allah ya masa. Daga cikin su zaka ji ana bada labarin a ce ai wani bai taba saba ma iyayen shi ba. Zaka ji ana bada labarin waliya ka ko haka Maulan Mushi Walil Harazi radiyallahu ta'ala anhu ko kaga ana bada labarin tarihin sa cewa iyayensa ba su taba tar da wani abu da ya aikata ba, bai taba yin abin da suka ce ne tar ba, bai taba yin wani abu aka tuhume shi wai me yasa kai kaza ba wai dan ba a kubawa ba, sai dan bai yi abin ba. To ai wannan ma karamar ce. Wannan ma karamar ce. Mu yanzu an ta samu ana lissawa laihi kan mu, ba sai ka wahar da kanka bar kanmu zamu lissawa abun mu. Da kanmu zamu lissawa cewa to mun yi kaza Allah mun tuba. Ko ba haka bane ba? So da haka shi lamarin nan da ka gani Allah ne yake a'aje komai yadda ya ga dama. Kuma kai daga yadda Allah ya samar da annabawa da manzanni ai za ka gane cewa lamarin ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man yunib ko. Kaga malamai suka ce wannan ayar tana nuna nau'in bayan Allah guda biyu ne. Akwai wanda Allah ya yi basa abin da ya bashi na mukamai da abubuwa ijtibadi ne, Allah ya zaɓe shi ya bashi, ko ma me yake kan shi, kowane aiki yake aikatawa, to
to a gurin Allah dai shi kaza ne kuma kazan ne ba yadda za idan ba ku gane ba da farko ku saurari ƙarshen lamarin za ku ga yadda Allah zai da shi sai Allah ya jawo shi ya gyara shi ya dace da wannan mukamin ya gafarta mashi ya shaye kurakuran shi ya saita shi kuma ya bashi wannan mukamin ijtibai kenan wa yadi ilaihi man yunib wanda kuma ya taro kai zuwa ga Allah shi kuma wannan ya taro ne ya nufo Allah yana neman kusanci da Allah ta hanyar yawan azkarai ta hanyar tsanne gyaran zuci kyawawan ɗabi'u da mai da lamari ga Allah da yawan salatin shugaba sassan da hidimar addini to ai shi ma wannan Allah ne ya dora shi ka kuma ka lura ba kai malam lamarin nan gaba ɗaya dai in ka gane za gane kawai Allah ne ba wani motsi Allah ne kawai ba wani mai tasiri Allah ne to wanda ya fahimci waɗannan abubuwan zai gane cewa komin girman mukamin waliyin da ya mutu ya kwanta dama to Allah zai iya ba wani wannan mukamin nashi kai Allah ma zai iya ba wani abin da ya yi wannan shine abin da shehu ke ta kokarin mu fahimta shine abin da yake ta kokarin mu fahimta tun daga qudbaniya har ya zuwa abin da ya kasa to duniya ba ta zama ba su ila ku wani waliyi da kuka sani a unguwarku ko a garinku ko a ƙaramar hukumar ku ko a jihar ku ko a ƙasar ku to da ya rasu kuka duba ku kuna neman shi inda ba nan yake ba ai ba ku kuke kaka rahama Allah ba bare in ya rasu ku duba cikin ƴaƴan shi ku ce to waye gaji muƙamin ai ba buhunan masarar da ya bari bane wani sirri ne na Allah wannan kuma ba ku da iko akan shi to kaji inda ake samun matsala sai a riƙa yin inkari da ɗabi'a sai ga yin inkari da abin da kai ka sani ko baka san komai ba sai ce to ai kaga yanzu wani wani da ya rasu malam ka duba ƴaƴan shi ai duk cikin su malam babu wanda kuma ya samu irin sirrin shi kuma shi sirrin ma sirri ne ya ce to ka gani to kuma kaga duk garin duk jihar duk ƙasai ba to duniya Allah kuma wannan abin da aka bashi kuma Allah ya ɗauki abin shi ya kai shi wani guri kuma ba kuma yadda za a yi can kuma sai a zo ana ba da labarin kai malam kaga Allah ya mana baiwa da bawan Allah kaga da garin nan muna yanzu ka duba wani baiwar da Allah ya yi cikin fahimta addini da ilimi da takawa da tsoron Allah da lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam su kuma sai abin ya zo musu bako ko kuma yanzu abin ya zama muku tsohon labari to ai Allah kenan ai ba dole bane a yi lissafin kwayi wa zai lissafin kuto ba kayan Allah bane to ya dauke ya kai inda ya ga dama ina so a shaunan abin da yake ta kokarin nuna mana kenan duk tunda muka fara karatun tazilun nan cewa falala Allah ne yake bayar da ita ga wanda ya so a san da ya so kuma yadda ya so dan an yi bayan Allah jiya yau kaka ce na Allah sun tahi in wani mukami ne wannan na Allah yake kan shi ya mutu ba ku ga wani a gidanku ko a ƴaƴanku ko a danginku ko a wanda kuka sani ko a almajiran shi wanda ya gaji sirrin ba lallai bane ba shi ma sirrin ba gada shi ba Allah ne ya bashi ba ina ne ba gada ba ta gurin mahaifa ba ta nasaba bane ba kaga dai ai babu wasu zuri'a dangin na Allah ko akwai a ce ai su duk duk zuri'a sai duk kudabai ne in wannan ya mutu to wanda zai haihuwa to shine kudaban wannan to kuma in ƴaƴan shi biyar ba yaso suna rigima wa zai gaji kudaban ai wannan kayan Allah ne malam dan Allah mu gane wannan abin da shi muke so mu gane mu fahimci wannan za mu waye za mu samu sauki kuma za mu fahimci zamanin mu kuma yadda kaga zamanin nan ya gurbata a duniya ta zama wallahi lamarin Allah na nan abin ba gaba yake me yasa to ake ganin bannar ta yawa mutanen kirki guda 10 in suna guri idan mutumin da ba na kirki ba guda 2 na gurin sai sun bata wannan kirkin nasu a zakatan mutanen duniya na Allah ne kawai in sun zo za su rika ganin alherin wa'annan mutanen kirkin su 10 ba za su ga sharrin wa'ancan mutanen banzan su 2 ba in kana son ka gane haka idan aka gina gida aka yi masa bene aka shuka fulawoyi aka sa masa furnitures aka yi mashi decoration da duk abin da ake decoration da shi malam gidan ya kai ya kawo sai aka kira mutane aka ce to jama'a zo a ga gida yayi kyau ashe wani yaro cikin yan kallo gilas din kofar gidan daga sama ya jefa mai dutse ya dan tsagi to in an zo zaka ga kahin mutane su yabi kan gidan da yawa sai a ce kash kallo ne ya fasa can
ko kuma an samu wani yaro wanda ya zo ya samu bakin gawayi sai ya kamo lissahi, ka san su yara ba ruwan su, ka gama naka fentin su nasu, sai ya kamo lissahi tun daga katangar farko ta gidan har ya zuwa ƙarshe ta yana waƙe-waƙen shi da ya kai ƙarshe. To da an sha kwana ce kai kalli wani yaro yadda ya ɓata gurin nan, to me yasa baka fara ganin can gurin da ba a ɓata ba? To ɗabi'a ɗan adam ne wannan. To wa'inda Allah ya sa musu lamarin Allah a zuciyarsu ne kawai su in sun zo guri na Allah suke ganewa, so da su ne abokan hadansu, su suke nema. Wani ma in ya zo na Allah ƙwara ɗaya da ke guri ya ɗauke mai hankali daga barin kallon wasu mutanen duniya guda 10 ko fiye da haka. To saboda haka kai ƙoƙarin zama irin halin mutanen Allah, ka dinga ganin alheri, kuma mu fahimci cewa lamurra to a hannun Allah su, shi ke yin yadda ya ga dama da su. Kyau ya ci gaba da cewa wal muradu min zalika kullihi an-nazaru bi ainil insafi, yace abin nufi a cikin duka waɗannan bayanai ga baki ɗaya shine mutum yayi duba da idaniya ta adalci, minal mu'asirina, daga cikin waɗanda kuka yi zamani da su, ka kalle su da kallo na kyau, kada duk ayyukan su zama ba bakin komai ba a gurinka, kuma ka zo kana ba da labarin ayyukan waɗanda suka mutu, kuma kila ma a cikin zamanin ku akwai wanda ya yi waɗancan da suka mutu. Duk da yake a gurin waɗanda ba su fahimci waɗannan bayanan ba, gani suke bai yiwo a yau na Allah jiya a samu wani a yau a ce wai ya kashe ko ya yi shi. Haka suke gani. Ka ga dai to duk wanda yake ganin haka to bai fahimci bayanan nan da shi ke ta so fahimta ba. Wa gairihim da wasunsu, kaga ka yi duba na gaskiya da adalci a gurin waɗanda kuka haɗa zamani da su da wanda ma ba ku haɗa zamanin da su ba. Fa innal ikhlasa, domin nufin Allah, wal insafa da adalci, huwal maqsudu minal ilmi, shine abin nema abin nufi a cikin ilimi. Ya zama akwai nufin Allah akwai adalci. In dai an nufi Allah da ilimin kuma an yi gaskiya an yi adalci, to abin da ake nema ya samu, ko a wani zamani mutum ya zo ba zai cutar da shi ba. Intaha minhu bi lafzihi. Wa qala al-imam al-hakim at-tirmidhi, shau yace al-imam at-tirmidhi yana cewa fi kitabihi nawadir al-usuli, a cikin littafin sa nawadir al-usul fil asal as-sani wal 20 wal 100 fi anna hayri hadhihi al-ummata awwalaha, a cikin bayanin cewa mafi alherin wannan al'umma farkonta, wa akhiraha da ƙarshenta, wa fi wasadiha al-qadar, amma akwai gurbatan lamari a tsakiyarta. To a cikin wannan bayanin yace wa fi riwayat ibn Umar radiyallahu anhu ma, ya zo a cikin riwayar sayyidina Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yarda, yace masalu ummati masalul madari, kwatankwacin al'ummata inji shugaba alaihi salatu wassalam kwatankwacin ruwan sama ne. La yadra awwaluhu hayrun am akhiruhu, ba a sani ba farkonsa ne ya fi alheri ko ƙarshensa. Idan an fara ruwa to Allah shi ya ban kansa sani, shin ruwan na farko ne zai zama mafi alheri mafi amfani, ko ruwan ƙarshen ruwan ne zai zama mafi alheri mafi amfani? Ba wanda ya sani sai Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'ummar tawa haka misalin ta yake. Malam, wannan kuma magana tana da girma kuma ya kamata mu fahimce ta. A farkon al'umman nan fa sahabbai ne, a ƙarshen ta kuma wasu mutane ne waɗanda su ba sahabban ba su yi zamani da shugaba alaihi salatu wassalam ba. Ka duba fifikon sahabi akan wanda ba sahabi ba, amma kalli yadda shugaba alaihi salatu wassalam ya ce ba a sani ba, kamar ruwan sama ne, farkon ne ya fi alheri ko ƙarshen. Tare da cewa haka manta farkon da sahabbai ne, kai har ma hadisi muka karanta a nan cikin kashiful ilbas a baya ko ka gani, shine can shi yake cewa cikin diwani, wa inni wa in kuntul akhira zamani la arju bisharatul amin li sahbi, sayati zamanul la yazalu wa ummati kama qala fi isa sulul hizbi ya rabbi. To kaga lura wancan hadisin fa yana magana ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane da za su zo daga baya a ƙarshen duniya, aikin ɗayansu
daidai yake da aikin mutum 50 ko mutum 70 na sahabi. Sai sahabbai suka ce to ya sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai su mutanen nan mutum ɗayan nan nasu da ya fi mutum 50, shin wai 50 ɗin cikinsu su can isu ko mu cikin mu? Ya ce bal minkum li'annakum tajiduna fil khairi awanan, au kama qala alaihi salatu wasallam. Ya ce a'a 50 cikin ku, so da ku ai a cikin ayyukan alheri kuna da mataimaka, kuna samun ɗauki ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuna gani ga wahayi ana saukarwa, kuna da ƙwarin gwiwa. Su ko ba a yi wahayi sun gani ba kuma su ga zatin shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Malam to yanzu Allah in mutum ya fahimci wannan, Allah zai kawo su mutane waɗanda mutanen nan kwatankwacin su habbai, to har ma ka ce kuma na Allah sun kai. Tunda dai su mutanen nan tunda aka ce za su zo daga baya kuma kwatankwacin su habbai, amma Allah ya shi ya san su. Amma dai a neme su cikin masu yawan zikirin Allah, a neme cikin almajiran shehu tijjani ne, billahi la ilaha illa hu. Ka gani to lura da kyau, wannan ya yasa ka shiru ka daina irin wancan magana. Duk wannan bayanan da shehu yake kawo, ina so makasadin abin da yake so ya saita kokwalan mu akai shine a daina cewa ba na Allah yanzu. Abin da yake so saboda ma damar zaka ce ba na Allah, to kuma ba zai hada ka da su ba. Ai wanda ya kore mukamin waliyai ya haramta maka ki samu shi. Wanda ya musu cewa Allah ba zai yi abu kaza na baiwa ba na falala, to abu na farko da wannan magana ta sai masa na illa, shi ba zai samu wannan mukamin, wannan falalar an kore cikin ta. Allah ya samu dace. Amin. La yadra awwaluhu khairun am akhiruhu, ba sani ba farkon sa ne mafi alheri ko karshen su. Wa ana Abdurrahman bin Samura radiyallahu anhu, yace Abdurrahman bin Samura Allah ya kara masa yadda, yace ba asani Khalid bin al-Walid, inji Abdurrahman bin Samura, sai nace ya shugaba, faqala sai yace ala rislika ya Abdurrahmani, bisannu sannu dai ya Abdurrahman, sannan kama bakinka. Wato ai ka san asariyata mu'tata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Zaid bin Harisa ta ko da aka tahi sayyidina Zaid bin Harisa ta yaje yi shahada a can, shi aka ba tuta. Shi kuma bayan yayi shahada sayyidina Ja'faru ya dauki baffan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya rike tuta, shi ma yayi shahada ko. To daga nan sai Abdullahi bin Rawaha ya dau tuta, shi ma yayi shahada ko. To daga nan sai zabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku suka yi shahada a can motata. Ai shine sai na Usama dan Zaid ko sariya ta karshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya ko lokacin gab da za a koma ga Allah, yace to zai je ɗaukar fansan mahaifinsa ne, mahaifin da nasa hibbun nabiyin da falan ma qara zaidun min hawa qaran zawwajnaka, to zaidun to a can mutata aka masa shahada. An tuno tarihin ko. To shine lokacin da aka je Zaidu yayi shahada, sayyidina Ja'far yayi shahada, Abdullahi bin Rawaha yayi shahada, sayyidina Khalid bin Walid ya dauki tuta, sai Allah ya baya nasara akan yakin. Sai turo Abdurrahman bin Samurata, sahabi ne, Allah ya kara musu yadda, yace isauri tafi ka je ka gaya wa shugaba alaihi salatu wassalam ga abin da ya faru, amma dai a ƙarshe mun yi nasara. Ka san ita shahada a wajen yaƙi ga sahabbai ga mu'minai ba a lissafa ta cikin rashin nasara, babban nasara ce. A lokacin da su waɗanda ba musulmai ba suke ganin sun kashe waɗanda suke musulmai kamar sun yi nasara ko ba wata nasara da suke. Su sahabbai dama in za su yi ta shahada suke nema. Kai ne in za ka tafi ka ce to a mana addu'a Allah ya tsare mu ya sa mu dawo lafiya, su cewa suke yi to mun tafi he kun zo. Amma Allah ya yabe su ya musu shaida akan haka, yace fa minhum man qadana habu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ai da su yake, daga cikin su akwai wanda bukata ta biya. Wai biyan bukatar sahabbai shine sun tafi wajen yaƙi sun yi shahada ba su dawo da rai ba.
idan wa aka zo cikumuɗe ta katame da yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi idan ana tura ɗaya yana wa zai shiga, kowa daga hannu yake yana gaggawa. Ka duba sayyidina Abdullahi baban Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ka duba ranar yakin ranar Uhudu. Ka duba yadda ya wasan cewa tafiyar nan ba za a dawo ba, amma da gaggawa hanzari kawai yake. Ina cewa shi yana jin ƙanshin aljanna ma a bayan dutsen, yana jin ƙanshin aljanna. Ana zuwa aka cewa zai fara fita, ya ce shi yana rawan hannu feso ne da gashi. A ce to bismillah, ni wallahi ya san tahiya zai. Ai su ka gani to zo da aka ai nasara ce. Yawwa to shine sai aka zo, shi yasa zaka ga an shahadantar da 3, amma na 4 yayi nasara akan kafirai, kuma ya turo dan bishara ba da labarin waɗanda suka an yi nasara, an bude garin. Wanda suka yi shahada kawai shi kenan, dama ai shahada ake nema. An gane? To shine da yazo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi taka sannu dai musannu musannu rike zancen ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba shi Abdurrahman bin Samar labarin da yazo ya baya, sai yake baya labarin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akazan lewa Zaid bin al-Harisata, Zaid dan Harisata, wannan Zaid babba ne. Faqatala hatta kutila, har aka yi masa shahada, rahimallahu Zaid. Wannan magana kadai malam ta ishe shi duk wani arziki da bawa ke nema a wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yace rahimallahu Zaid. Wannan ta yi shahadar matsayi gurin Allah wallahi. Manzo Allah ne ma da kansa yace rahimallahu fulanan, rahimallahu Zaidan. Summa kazallewa a Ja'farun, daga nan sai Ja'far ya riƙe tuta. Qatala Ja'farun, Ja'far yayi yaƙi hatta qutala, aka masa shahada. Rahimallahu Ja'faran, shine Ja'far Tayya, wanda manzo Allah ya ce dabi'a ka tana kama da dabi'a ta. Manzo Allah ya ce ya gashi da fatafakai a gidan aljanna, yana ta falfalawa da su, yana giyoyo aljanna saboda girman lamarin da aka ba su. Shi ne ake ce masa Ja'far Tayya, Ja'far mai fatafakai. Manzo Allah ne ya gaya masa. Yasa kan jama'a diwani Shehu Ibrahim yana cewa, yana yaban su, yana ina ma shi ke da irin abin da suke, ina ma ya samu irin abin da suka sa aka masa. Ka gani mala. Summa akazallawa Abdullah bin Rawaha, manzo Allah ya ci gaba da ba Abdurrahman bin Samar labari. Yace sannan Abdullah dan Rawaha ya riki tuta, faqatala yayyaki faqutala, aka masa shahada. Rahimallahu Abdurrahman, Allah ya rahamci Abdurrahman. Summa akazallewa Khalidun, sai Khalidu kuma ya riki tuta. Fafataha li Khalidin, sai Allah ya ba Khalid nasara, aka masa budi ci garin. Fa Khalidun sayfun min sayfillahi ta'ala. Ba za la san ce to Khalid takobi ne daga cikin takubban Allah madaukakin sarki. Fa baka sahabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai sahabban da suke gurin sanda Abdurrahman ya zo ba da labari, amma yanzu shi sai dai karshe kuma ya saurara ya ji yadda abu ya faru, ya saurara ya ji. Kamilin zata na magana alaihi salatu wassalam. Mana ya saurara kuma ya zo ba da labari, dai kuma ya zama cikin masu sauraron labari kuma da sahabbai. Da sahabbai suka ji wannan, fa baka ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hawla, sahabbai suka kama kuka alhali suna gewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai, ma yabkikum, kuko me yake sa ku kuka ne, me ya faru? Faƙalu, sai suka ce, wa malana la nabki ya Rasulullah, to ya ba za mu yi kuka ba, wa kada qutila khiyaruna, haƙiƙa an kashe zababbin cikin mu, wa ashrafana manya-manyan mu, wa ahlul fadl minna, masu falalan cikin mu. Kuma fa magana da suka faɗi suna da gaskiya. Ai ka lura da wannan zarin waɗannan mutum ukun da suka yi shahada, kowanne idan ka ɗauki tarihinsa a cikin lamarinsa da shugaba sallallahu alaihi wasallam, zaka samu malam wani babba ne malam. To Zaidu ba, Ja'far ba, Abdullahi bin Rawaha ba, Allah ya kara musu yadda. To sahabbai ya saka girman abin su,
girman lamarin su ce to an kashe zababbun mu, an kashe manyan mu, an kashe masu falalar cikin mu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi dabi'a ka tana kamar da tawa dabi'a. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabku, ku bar kuka, kada ku yi kuka, ku yi hakuri. Fa inna ma masalu ummati, cewa kwatankwacin al'ummata, masalu hadiqatin, kwatankwacin wata gona ne, wani lambu ne, qama alaiha sahibuha, wanda mai ita ya tsayu cikin kula da ita, fajitassara wakiyaha, ya gyara makwantar ruwanta, wahayya fajitassa, ya tumbuke rawakiyaha kiraranta, ya je ya tumbuke dukkan wasu kusumai, duk wani tsuro da ke ciki kirare ya ciccire sai ta tumbuke. Wahayya a masakinaha, ya gyara makwantar ruwa, wahala asafaha, ya tumbuke jijiyo tsoyin itatuwan dabinanta. To shikenan fa'ada aman faujan thumma aman faujan. To gona tunda an cire ita, an nome ta, ma'ana da farko an tumbuke duk wani abu da ba a bukata, an gyara hanyoyin ruwa, an aske itatuwan dabino, yanzu ga ruwa ya samu, to fa'ad aman faujan summa aman faujan. To shikenan sai ta ciyar da abinci shekara a jere, wata shekarar ma a jere aka samu abin da ake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wala alla ahiraha aman, karshen ta wa mai yiwuwa dandanan da zai zo na karshe, ya kunu a jawda hajin wana, ya zama shine mafi ingancin dunje, kinwan dunje na dabino din nan, in za ga rukunin shi inda suke za ga san haɗu sun goggoye juna sun yi kwallo. Ya ce to me yiwa na ƙarshe, ɗiba ƙarshe ya zama shine mafi kyawun dunje na dabino. Wa'ad wala hashim rahan, kuma me yiwa ya zama shine mafi tsawon bezan reshe a jikin reshe, sangalin reshe da kuma akwai wasu igiyoyi ko a jikin reshen, wanda su kuma kowace igiya tana dauke da 'ya'yan itatuwa a jikinta, to ita ce shimra. Yace to me yiwa hakan ya kasance, su fi kyan 'ya'yan itatuwa, su fi daɗi, kuma su fi tsawon rassa. Yace to wallazi ba asani bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ne da gaskiya, nabiyan annabi, la yajidanna ibn maryama fi ummati harafan min hawari. Yace wallahi ina rantse muku da Allah, da kuke jin tsoron na Allah cikin ku na ƙwaran suna ƙarewa, to al'umman nan tawa ba a sani ba, me yiwa ma zubin da zai zo daga ƙarshen to ya fi farkon kyau. Allah na iya yin haka. Me yiwa ma inda za su zo ƙarshen, can ƙarshe, ɗibin ƙarshe, to me yiwa ta fi farkon. La'alla haka ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma bari in gaya muku wani abu, ina muku rantsuwa da Allah da ya aiko ni ina annabi da gaskiya. To Isa dan Maryamu idan ya dawo, sai ya samu wasu mutanen kwarai a cikin al'ummata, wanda su daga cikin mamadi ne na wannan sahabbansa hawariyawansa, wanda suka taimaka masa, madadinsu ne zai same su. To kaga wannan na nuna gashi dai sanda Isa zai zo bai hazo ba, gashi sanda zai zo tayi lissahi ya tayi, amma a lokacin nan na Allah na nan fresh za a same su ma, ba zai ga wani canji akan yadda ya san na Allah ba, suna nan. Ka gani ai shine abin da ake so da a gane. Duk akan haka ne wa, duk na gaya mana makasudin shehu a wannan fasalan, so yake yi musallama ma Allah cikin lamarin shi, mu yadda da cewa falala tana hannun Allah ne, yana bayar da ita yadda ya ga dama ne. Yawwa, fi riwayatin ukra, a wata riwaya kuma yace la yudrikannal masihu min hadhihi al umma aqwaman, lallai Isa almasihu zai riski wasu jama'u a cikin wannan al'umma, innahum lamislukum, manzo Allah sai ce kun ga mutanen nan da Isa zai riska in yazo, to daidai suke da ku da su duk misali ɗaya, da ku da su duk kwatankwaci ɗaya ne.
aw khairun minkum, kai ko ma su fi ku alheri. Da ku da su to duk misali ɗaya ne, misalin ku ne su, ko kuma ma su fi ku alheri. Talata marratin, su uku yana faɗi, ce innahu la mislukum aw khairun minkum, sallallahu ta'ala alaihi sallama wa sharrafa karrama wa majjada wa azama. Ya ci gaba da cewa walan yukhzi Allahu ummatan, Allah ba zai tabar da al'umma ba, ana awwaluha, wanda ni ne a farkonta, wal masihu akhiruha, kuma Isa shine a ƙarshenta. Wannan al'umma ba za ta tabe ba, to ta ko ina alheri, ta ko ina alheri. Farkon shi samun makarshen da alheri ba, da annabi sallallahu alaihi wasallam yace ana awwaluha wal masihu akhiruha, ai farkon shi ya samun makarshen da alheri ko. Duk wanda ka gani da wani arziki, ko waliyi ne, ko salihi ne, ko shahidi ne, ko menene, daga arzikin manzo Allah, ko ba annabi ne, ko ma menene, kanka wani wahalar da lissafi, daga arzikin manzon Allah. ومن نوره الكوناني منه تفجرت علوم جميع الرسل. saboda haka duk daga dai shugaban ne sallallahu alaihi wasallama. Idan ka gane nan gurin ba, ka gane cewa komai daga ambaliyar sa shi ke an gazowa, to ai ba za ka yi mamaki, ba za ka yi zaton cewa kuma wasu kuma mutanen ba a kwararo masa ba. Ai shi ba kowa yake yi alaihi salatu wassalam, ke ba kowa. In ka fahimci cewa shi ke kwararo ma kowa, kuma al'umman nan duka tasa ce, to ai ba wa'inda ba zai ba su ba, kowa ma sai ya ba su. Ka gani? Kuma shi in na bada aka gode, aka je godiya sai ya karu. Mun karanta a shifa ko hadisin sahabin da aka ba laƙumai ko guda 100, ce wallahi na godiyar, ce a ƙara mashi 100. Ya rasulullahi ina ta ƙara mashi 100. To wannan wani zai ce zuwa kuma ta a gani, to haka yake sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Abdullahi al-Hakim, Abu Abdullahi al-Hakim yace, manna Allahu ala hadhihi al-ummata, Allah yayi baiwa ga wannan al'umma. Faqala, sai yace, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alherin al'ummar da aka fitar a cikin mutane, ku ne mafi alherin jama'un da aka samar a bayan ƙasa. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, yace haka nan ko muka sanya ku al'umma waɗanda suke tsakatsaki. Yace ai ma'ana wasadan dan nan ay adalan, ai waɗanda suke akan daidai, la yamilu ila ifradin wala ila nuqsan, ba sa karkata zuwa ga tauyewa ko zuwa ga wuce gona da iri cikin lamarin Allah, ba su ga zaban Allah ba kuma su wuce gona da iri cikin lamarin addini ba. To shine ma'anar wasadan da falmizanu lisanuhu fi wasadihi, shi ma'auni, harshen ma'auni a tsakiyarsa yake. Harshe na ma'auni na mizani a tsakiyarsa harshensa yake. Wa bistuwa iftarafaini wal kaffaini, da daidaitar gefen ma'auni guda biyu, to in suka daidaita, yastawi lisanil mizani, sai kaga harshen mizanin ya daidaita, wa yaqumul wazna, sai ya zama awo ya daidaitu, ya tsayu, ya yi daidai. Lura, idan aka zo ana zuba abu a cikin tiya ko a cikin wani ma'auni, to tsakiyar nan ne harshensa da zai bayar da labarin inda abu ya karkata da inda kuma ya karanci. Idan aka daidaita shi ya daidaitu, aka zuba a tsakiya, ita tsakiya za ta kai ma kowa daidai. Idan kuma daga tsakiya aka ci gaba da zubawa a ɓangaren gabas, to sai ka ga ɓangaren gabas ɗin ya tingila ya yi haka, ko tiya ce ko ku lura ba, sai ga ta rangaza ta yi haka. Idan ta tsakiya aka karkata yamma, sai ka ga ta langaba ta yi haka. To nan in mun gane wannan za mu gane sauran. Yace to shikenan, faju'ilat awailu hadhihi al-ummati, sai aka sanya farko da ƙarshen wannan al'umma, farkonta da ƙarshenta,
ka kafatayil mizani, kamar tafuka ne na ma'auni. Yanzu ɓangaren tiya na gabas yahi girma ko ko ɓangaren tiya na yamma yahi girma? Yanzu idan aka aje baho mu dai bata a tiyar tahi mudu, mu ce mudu shi kowa ya fi sani ko? Yanzu ɓangaren mudu na ɓangaren gabas ɗin shi da yamman shi da kudin shi da arewan shi, to mu ɗau gabas da yamma nashi shi ne ya fi faɗi ko ko yamman ya fi faɗi, duk ɗaya ne. An gane? To shi ne ya ce to faju ilal awa'il hadhihi ummati ka kafatayil mizani, sai aka sanya farko da ƙarshen wannan al'umma kamar tafukan ɓangarorin mizani ma'auni ne, ya sauya da duka sanyi daidai da juna, duk daidai da daidai suke, haka aka sanya ta. Yastaqimu yana daidaita bistuwa'il kaffataini da daidaitar ɓangarorin guda biyu. In dai ɓangarorin guda biyu an zanar da ma'auni daidai an zuba a tsakiya, to zai zama da tsakiyar da farkon da ƙarshen duk abu ɗaya za a gani. To kuma a tsakiya aka zuba abin awan, ba a zuba ma farko ba bare ɗan gasa haka, ba a zuba ƙarshe ba bare ɗan gasa haka. To da haka yanzu idan an ajiye shi ya azo an zuba a tsakiya, to da farkon da ƙarshen duk abu ɗaya za a gani. Abu ɗaya za a gani. Fa innahu in malal wasadu ila ayyil janibaini, domin idan tsakiyar ta ɗan karkata zuwa ga kowane ɓangare, daga tsakiya sai ya karkata ɓangaren yamma ko ɓangaren gabas, to mala ila rukunin wafiqin, to sai kaga ya karkata zuwa ga wani ɓangare mai ƙarfi. In daga tsakiya aka ba wani ɓangare ƙarfi, to shi ma wani sai ya tangada, sai ya koma can ɓangaren. Gari? Ya ce to fa amma istiwa'ul kaffataini i'wijajal wasadi, sai ya zama i'wijajal wasadi karkacewa tsakiyan, amma shine yake game istiwa'ul kaffataini daidaita bangarorin guda biyu. In tsakiya ta barkace aka samu matsalar zubawa a tsakiya, to bangarorin za su samu matsala, wani bangaren zai dage wani bangaren zai kwanta. In tsakiya ta daidaita aka zubo akan daidai, to zaka ga kowane bangare kuma ya samu daidai. Yace wa qarja'a fil khabari, to wai wannan misalin shine misalin al'ummai, shine misalin al'ummai. To in dai ka fahimci cewa mudu in an ajiye shi aka zuba abin zubawa dawa ta tsakiya, to zai cika kuma bangarorin za su yi daidai. In kuma aka karkata bangaren hagunsa ko damansa, to can bangaren zai karkata. To ita wannan al'ummar ajiyayyen ma'auni ne da aka zuba a tsakiya, saboda haka ba a sani ba farkon ne ya fi ko ƙarshen ne ya fi. Kamar yadda in ka aje mudu da kyau ka zuba abin zubawa ta tsakiya har ya cika, to ba a sani ba ɓangaren gaban ne ya fi ko ɓangaren baya. To haka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad jaa fil khabari, hakika ya zo a cikin hadisi, innahu sayazharu al-ilmu fi akhir az-zamani, cewa a sannu ilimi zai yi rinjaye, zai bayyana a ƙarshen zamani. Wa yaqbalan nasu ala amrillahi ta'ala, mutane za su fuskanci lamarin Allah madaukakin sarki, hatta ta tamma hujjatullahi ala ibadihi, har sai hujjar Allah akan bayansa ta cika, cewa zance ya zo a ƙarshen zamani za a yi haka. Ilimi zai bayyana ya rinjaye, ya zama ilimi ya lullube ko ina. Mutane kuma za su fuskanci sha'anin Allah, har ya zama cewa kuma hujjar Allah ta cika a bayan ƙasa. Yanzu ilimi ba inda bai kewaya ba. Yanzu kana kwance akan gadonka ba hekan ilimi. Kana kwance hekan ilimi. Tun bokon ma ita kanta ma ana yin ta an je makaranta, shikenan kuma aka zo da wani karatu kuma shi kuma ba ma a san a ganka a aji. A'a dai a turo ma abinda za a turo maka ta intanet ka bude ka karanta, kuma a haka ma haka zama digiri kuma. A baka certificate a ce kayi digiri, ka gama jami'a kuma kai kana kwance a gida. Ana nan sai abubuwan zamani suka zo, odiyoyi, bidiyoyi, menene live menene, ya zama ma littattafan da suke wahalan malaman karanta su. Yanzu da ka shiga website na malamai, ba ma magana wai Facebook, WhatsApp, Instagram ko kuma uwa uba Telegram da ke tattarka abubuwa masu mahimmanci a ajiye su na tsawon zamani, ko kuma website kawai ga duk littafin da kake bukata Allah daki kana kishin gida akan kujera ka bude naka kana sauraron nasu. Wani abun mamaki ma na zamanin nan, kai karatu gurin malami haka zama ƙwararre,
bai san ka ba, kai ma baka san shi ba. Kai baka san malamin ba, shi ma bai san ka ba. Kai wani ma abun mamaki baka taba ganin shi ba, shi ma bai taba ganin ka ba. To ya haka audiyoyi ka samu na karatun, kai kuma kai ta bi daki kana fahimta kana saurara. Wani lokacin kuma ka san shi ya san ka, har ma ka aika mai da tambaya ya baka ansa, amma baka taba ganin shi ba, bai taba ganin ka ba. To shi kuma wannan a bidiyo ake yi, a haska, ana haskawa, ana yin karatun a live, ko kuma ana ɗauka kai kuma kana bi kana saurare. Ka rubuta tambaya ka tura ta lambar waya, ya gani ya ce ga wani nagari kaza, kamar ya san ka kuma bai san ka ba. Ya rubuto tambaya kaza, to wani kana jin mu, kai kuma kana nan a inda kake, ka ce na'am ina ji, to tambayar ka amsa kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne, ka ji ka gani ka gane, kuma malamin ka ne, ka san shi ya san ka, amma ba ku taba haduwa ba. Da za ka haɗu da shi zai wuce, kai ma ka wuce. Sai dai in kai ka ce malam ai ni ne ɗalibinka mai sauraron karatun ka guri ka ce Allah sarki haka ne, to ai wannan shine gamewa ilimin, shine gamewa ilimin, shine ma'ana ilimi ya gama ko ina ne. Ka gani, kaga wannan zamanin ne intaha. Shi ya ce wa alam ka sani annama ya gawo, cewa abin da yake faruwa yake aukuwa min al-iktilafi, na daga sassabawa fi ba'dihim, a bangaren su sufaye, la ya qadahu fihim, wannan baya yin suka, ba matsala bane cikin su. Kaga malamai wani bangare suna wani bangare suna suka wani bangare, yace wannan ba abin damuwa bane ba. Qala fi ruhul bayan, ya faɗa a cikin ruhul bayan, yace fi hadhihi al-ummati firqatun, akwai wasu jama'u a cikin wannan al'umma, mukhtalifatun, suna masu sassabawa, tabgidul ulama'a, wa'annan jama'u suna kin malamai, duk inda malami yake ba san shi. Wato adil fuqaha, suna adawa da faqihai, inda an ce wannan faqihi ne na Allah ne, to su ba su shiri da shi. Walam yakun zalika fi man taqaddama qabluna min al-umami, amma ba a sami irin wannan ba fa a cikin al'ummomin da suka gabata kafin mu. Bal kanu munqadina lahum, ba haka ba, su ƴan wancan al'ummai sun kasance masu bin ja ne ga shugabanninsu, muhibbina, masu soyayya shugabanninsu, kama wasafahumullahu ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah ya siffanta su a cikin littafinsa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanuhum arbaban min dunillahi, sun riƙi malaman Yahudawansu da malaman Nasarawansu ababen bauta koma bayan Allah, sabanin ita kuma wata jama'a a wannan zamanin namu. Su wa'incan akan san da suke ma malaman nasu ma sun zurfafa, sun mai da su kamar allolinsu. To su kuma wannan maimakon su tsaya tsakiya, sai aka samu wasu jama'u su kuma a yaƙi suke da malamai, in dai kai na Allah ne to suna da matsala da kai, amma kuma shaidan da jama'a shi to kuma su kuma duk mutanen su ne. Yace to wal faqihu mafaqihi idza kana mabagudan inda nasi, idan ya kasance abin a wurin mutane ba su san shi, to fa ma zannaka bil alimi billahi, me yasa tanka kuma da arifi masalan Allah. Idan faqihi mai karanta takarda ya fassara yayi bayani, ya koya alwala, ya koya yadda za a yi abubuwa, ya zama ba a kaunar shi, tare da cewa ilimin ya gashi nan a littafi an gani ina nunawa, in karo ma zai ce ma ga gurin nan babun fara'idus salati ga sunan faka masa ta ashara, ya lissafa ma su gashi a littafi. To idan wannan an kishi, me ya zatanka kuma da arifi na Allah, wanda shi ba littafi zai bude ba yayi karanta maka, lamarin shi ba a littafi yake ba, a zuciya ne. Wai an gane abin da shi yake ni? Saboda haka duk waɗanda suke kin mutanen Allah akan son zuciya ne. In kuma akan kuskure ne ba su fahimta ba, to ga shehu yayi bayani sai su fahimta. Idan kuma kai na Allah ne kaga ba a kaunarka ana kin ka, to wanda ma yake mai ilimin zahiri an ƙi shi da ake kallon abin da yake yi, bare kai da ba a fahimci lamarinka ba ba rubuce ki a takarda ba, ai ba abin mamaki bane in an ƙi ka. Ala tarahum, ke ce shin baka ganin su idza wajadu ar-rajula kamilan fil ulumi adh-dhahirati, idan suka samu wani mutum wanda Allah ya cika shi a ilimin zahiri, wal batinati da ilimin batini, mutafarradan fi fannihi, ya kadaita a fannin sa, mutamayyizan wa tsakakke min jinsihi a cikin tsarekunsa, mutafawwiqan mutamayyizan wa tsakakke min jinsihi a cikin jinsin jama'unsa, mutafawwiqan wanda ya tsere ma mutafawwiqan ala qaranihi, wanda ya tsere ma tsarekunsa, ya zama babu irin shi,
Allah ya masa dukkan baiwa. To shikenan idan ya zama haka, ya san ilimin zahiri, ya san ilimin batini, ya tsere matsara, ya zama mutumin kirki. Shehu ya ce shikenan fa min qa'ilin fi haqqihi innahu zindiwa. Ya ce to kana nan ka ji can wani ya ce ai zindiki ne, kaga wannan ai mun saba ji. Sai ka ga wani gingime mun bawan Allah ma wanda kai ka sallama mashi. Kawai ka je yan zaman majalisa suna cewa ai matsiyin Allah ne. Ai shirka ma yake yi. Ai kuɗi yake bugawa da jarirai. Ni na taɓa jin wani yana faɗin wata magana in tambayan ce to shi wannan malamin da ka ce wannan kuɗi da ya tara ba kuɗin Allah da gaskiya ba ne, ka san shi? Ya ce bai san shi ba. Garin da yake ka taɓa zuwa garin? Ya ce ya taɓa zuwa. Ka taɓa zuwa gidan ya? A'a. Wai an ce a gidan shi akwai jarirai. Wani babban ya fasatara wallahu anil aghyari, yadda Allah ya suturce wannan bawan daga aghyar. Wa kafa sirrahu anil ashrari, ya ɓoye sirrinsa daga ashrar. Wato duk wani wanda ba Allah ne lamarinsa ba, to Allah ya kore cikin lamarin wannan na Allah. Duk wani wanda asharari ne, dan duniya ne, to ba za a bar shi ya fahimci sirrin da ke tare da wannan bawan Allah ba. Kawai a buɗe mai kofar zargin shi da ganin aiboban shi da matsalolin shi. Ai matsalar shi ma kaza ne. Ina yawan haɗi, bari a ce idan da ya ɗan yi 'yan abubuwa, ko ya ɗan yi wasu harkoki, ko ya yi wasu abubuwa haka ya tuba ya ba Allah aka masa bodi. To ba ruwan mutane da wallahi cikin ka ne. To dai kawai abinda suka sani kai dai ba na Allah ba ka da kirki. Abinda suka sani kawai kenan. Na Allah cikin su kawai suke gane na Allah. Su dama na Allah ko ya ka zo baka ji abinda Maulana Mushi Alaihi Harazi ya ce ni ba ruwa na, kowa ya zo mutumin kirki ne a guri na, ba ruwa na da mutane. To a wani audio nasa ya ce ni kowa ya zo guri na mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Ka gani? To su na Allah dama ba wani mutumin banza da wani mutumin kirki gurin su duk wanda suka gani kawai shi ma na Allah ne. To su ko mutanen banza ka gani la yaslamu al-alimu an jahili ko shi malami baya kubuta a hannun jahili. Kullum da yana kallafa mashi zalunci da naci cewa ai malaman su ma ba su da kirki. To ga yaman na Allah, na taba ganin wani muna magana da shi, ni da shi muke magana, yake cewa wai yanzu ina ganin a zamanin nan za a samu wanda bai shan wiwi. Na ce me kai? To da kake zuwa gurin wacce kowa kake haduwa da shi, yace ai malaman nan wanda ake gani, malaman nan da kake gani suna zuwa su yi ta bayanin nan da ka ba su rike littafi ba. Ya rantse da billahi allazi, yace ƙarya ne a ce ba san wuri. Na ce to kai ka taba ganin su wurin saye ko kun haɗu inda ake sha? Ya ce ai dubara suke yi, ai ka daban ake kawo musu tasu. Na ce to ai ba wata alama da tauna suna sa, ba su tada hayaki. Ya ce a shayi suke dawa ta su sha. Muke magana, na san shi dan nan garin. Ya ce ai bai yiwu a ce wallahi malaman nan bai haka kawai suke zanne. Allahu akbar. To shine ne shi yake kwatanta mana, su mutane suna kallon ka yadda suke ne, suna kallon kowa yadda su haka suke. To kaji inda matsalar take. Yadda mutum yake, ka gani wani ya zo yi wata magana cikin mutane, ko da ke wannan magana tana da haɗari, bara batta. A gani to shine qala Ruwaimu ya faɗa min al-mashayikh al-kiram, shine shi muke gaya mana. Yace qala Ruwaimu, inji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Yace Ruwaimu ya faɗa, wani zai ce to waye Ruwaimu kuma? Sai Shehu yace min al-mashayikh al-kiram, wani shehi ne daga cikin manyan shehun ne, ana ce masa Sheikh Ruwaimu. Shehu yace la yazalu sufiyatu bi khairin ma tanafaru. Yace sufaye ba za su gushe cikin alheri ba matuƙar suna kore mutane, suna ɓoye kansu. Matuƙar suna kore mutane, suna ɓoye kansu, suna ƙauracewa jama'a, suna kore makansu abinda wato ba daidai ba ga junansu. Abinda ake nihi a nan shine su baye ba za su guje cikin alheri ba
matukar suna kore ma kansu abin da ba daidai ba. Ma'ana in wani sufi ya ga dan uwan shi sufi yayi ba daidai ba, yana cewa a'a abin da wani ya aikata Allah ya gafarta mai, mutumin kirki ne amma ba daidai bane. Babu ɗan munamuna ciki, ba kamar harkokin siyasa bane ko an a siyasantar da addini ko in wani yayi ba daidai ba, in cikin wasu mutane ce ka a'a daidai ko mun girman laihin wani a cikin wasu jama'un, to wannan laihin na daidai ne inda cikin su ba ku fahimce shi ba, daidai ne ko da ka laihin ya kai na duniya sama ta rikito, za a ce a daidai ne. To in ka ga haka to ba sufaye bane, ba Allah alamar. Shi sufi yana yin tanafuri, kore abu, duk abin da ba cikin sufancin yake ba, ko sufi ya aikata shi sai wani sufin ya ce wannan abin ba daidai bane ba. To shine Imam Ruwaym ya ce sufaye ba za su gushe ba cikin alheri matuƙa suna yin irin wannan. Yace fa iza lahu halaku, da sun fara gyare-gyaren zance to sun halaka. Da wane dai yayi kaza abu kaza, an fara gyaran magana ana haɗin kai, in dai namu ya bata kada a bata shi a ce daidai yayi, to salaka ta shigo. Wazalika li'annahu law qabila ba'dhum ba'dan la baqa ba'dhum ma'a ba'dan. Yace dalilin da yasa suke korewa din nan, da a ce ɗaya bangaren su zai koma ya rika karɓar kowane irin aiki ko mummunin ya a gurin ɗaya bangare, to da yanzu sufi sai ya zama ba mutumin Allah ba, sai ya zama mutumin ƴan uwan shi. Idan ya ɓaro ta, ƴan uwan ya zai fara tuna cewa za su ba shi kariya. Kaga yanzu a cikin aika lura in mutum ya san gabota, to wanda ke tare mai faɗa yake fara tunawa. To su kuma sufaye ba su da wani Allah, ba ma su san wani Allah ba bari su tuna shi a cikin lokacin wahala ko lokacin daɗi. To da a ce sun zama ƴan son zuciya, ƴan kare junansu, to in wani cikin su ya faɗa wata matsala, to ba zai tuna Allah ba, sai ya tuna dan uwan shi. Wasa kana ba'dhum ila ba'd, to da he bangaren sai ya rika samun natsuwa da bangare, sai daga nan ai in dai suwa na nan ba matsala. Shi yasa in wata matsala ta faru ga wasu ce a kira suwa na a gaya musu, sai sori zo a haɗu guri kaza matsala kaza ta faru. Shi ka su biye ga yayi shiru Allah kawai. Wasu kona ila ghairillahi ta'ala, shi ko natsuwa zuwa ga wani ba Allah ba, zuciyarka ta samu natsuwa da wani ba Allah ba, inda lakawasi a gurin keɓantattun na Allah sufaye, min qubaili ibadatul asnam inda al-awam, shine daidai da bautar gumaka a gurin gama garin mutane. A ce ga wani na Allah ya karkata ya samu natsuwa da wani ba Allah ba, sufi ya natsu da wani ba Allah ba, to a gurin sufaye wannan daidai yake da irin laihin da in gama garin mutane ya aikata sunan laihin shirka. An gane? Hasanatul abrai sayyi'atul muqarrabin ko? Wa hadha tabarri bayna sufiyyatil muhaqqiqina, kaga wannan tabarrin kubuta tsakanin sufaye mutahaqqiqai, laysa ka tabarri bainal yahudi wan nasara, bai zama kamar kwatankwacin tabarri tsakanin yahudawa da nasara ba. Da nasarawa da yahudawa suka kubutar junansu, suka ce ba ruwanmu da wani, yahuda ba ruwansu da nasara, nasara ba ruwansu da yahudu, su wannan suka ce su ne kaza, wannan suka ce ba irin wancan bane ba. Su na sufaye na neman a gyara a Allah ne, ba na adawa bane ba. Li'anna tabarrihim fil haqqi lil haqqi, domin tabarrun su kubutar su a cikin gaskiya ne kuma akan gaskiya. Wa tabarral yahudu, tabarrin yahudu kuma fil batili. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kira sallah alai shaibu na